A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, musamman shafinmu na Facebook da kuma TikTok da YouTube channel, duk dai masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Kuma lambar da muka saba amfani da ita, masu bibiyar mu za su ganta a rubuce. Sannan wannan shafuka mun saba gabatar da fa'idoji da lakunkuna da asrar domin taimaka ma 'yan uwa, musamman a yanayi da rayuwa da wasu al'amura da suke gudana. A yau za mu gabatar da wata fa'ida ce mai girman gaske ta surat Yasin wal Qur'anul Hakim, wadda sura ce qalbul Qur'an, tana daga cikin zuciyar Al-Qur'ani, sura ce mai girman gaske. Insha Allahu Rabbi, aiki ne da ake tsawon kwana 11, kuma kowace rana ana karanta Yasin din kafa ɗaya, in so samu bayan 12 dare ake so, daga karfe 12 dare abin da ya zuwa wayewar gari, a tsakankanin nan wuraren ake so a yi aikin, ma'ana lokacin da mafi aksari mutane sun kwanta, sai ka tashi kai alwala ko ki tashi kai alwala, nafila raka'a 2, a sallame, a yi istighfari, salatin annabi la ilaha illallah. Raka'an ana iya karanta raka'an farko Fatiha da alam nasharha, raka'a ta biyu Fatiha da izaja. In aka sallame a yi istighfari, a yi salatin annabi la ilaha illallah. Bayan an gama sai a fara karatun suratul Yasin. Yasin tana da mubin guda 7. To idan aka zo a mubin na farko sai a karanta waɗannan ayyukan da za a yi. Na farko za a karanta Fatiha kafa 7. Bayan an karanta Fatiha kafa 7, sannan sai a karanta ainihin innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, za a karanta kafa 236 adadin wajaba, ma'ana adadin innama amruhu din, ma'ana adadin kun fayakunu, idan aka tara kun fayakunu zai bada wani adadin 236. wato za a karanta innama amruhu 236 bayan an karanta Fatiha kafa 7. To bayan an gama innama amruhu kafa 236 sai kuma a karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin za a karanta kafa 41, kafa 41 a ainihin mubin na ainihin wato farko kenan. Bayan an gama sai a karanta wannan hudubar, ita kuma hudubar za a karanta ta kafa 3 ne. Hudubar tana fara kamar haka: bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inni as'aluka bi uluyi makanika wa bi izzi sultanika wa irtifa'i qudratika wa bi a'zami asma'ika. As'aluka ya Allahu ya muta'ali ya azizu ya aliyu ya azimu ya rafi'u ya kabiru. As'aluka bika minka ilaika wala as'alu gairuka an taj'al liya izzata ala jami'i khalqika wa azimni fi a'yunihim wa ja'al li haibatan fi qulubi khalqika ya sami'u ya qaribu ya mujibu. Sakhir li quluba khalqika ajma'in ya Allah ya Allah ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wannan hudubar ita za a karanta kafa 3. Zan ƙara maimaita hudubar. Allahumma inni as'aluka bi uluwi makanika wa bi izzi sultanika wa irtifa'i qudratika wa bi a'zami asma'ika. As'aluka ya Allahu ya muta'ali ya azizu ya aliyu ya azimu ya rafi'u ya kabiru. As'aluka bika minka ilaika wala as'alu gairuka an taj'al liyal izzata ala jami'i halika wa azimni fi a'yunihim wa ja'al li haibatan fi qulubi halika ya sami'u ya qaribu ya mujibu. Sakhir li quluba halika ajma'in ya Allahu ya Allahu ya Allahu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan ita ake karantawa kafa 3 a mubin na farko bayan an yi waɗannan ayyukan.
sannan daga wannan mubin na farko sai a ci gaba da karatun yasin din zuwa mubin na biyu, shi ma nan za a tsaya, za a karanta fatiha 7, sannan bayan an kammala fatiha 7 za a karanta inna ma amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun 236. bayan an yi inna ma amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun 236 sai a karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa 41. bayan an yi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 41 sai a karanta ita wannan addu'ar. Zan ƙara maimaita wannan addu'a a kashi na ƙarshe na 3. Addu'a tana farawa kamar haka: Allahumma inni as'aluka bi uluwi makanika wa bi izzi sultanika wa irtifa'i qudratika wa bi a'zami asma'ika as'aluka ya Allahu ya muta'ali ya azizu ya aliyu ya azimu ya rafi'u ya kabiru as'aluka bika minka ilaika wala as'alu gairuka an taj'al liyal izzata ala jami'i khalqika wa azimni fi a'yunihim waj'al li haibatan fi qulubi khalqika ya sami'u ya qaribu ya mujibu sahirli quluba khalqika ajma'in ya Allahu ya Allahu ya Allahu wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Haka za a yi kowane mubin idan aka zo wannan aikin. Hudubar kafa 3 za a karanta ta har a ƙare surati yasin din kafa 1, kuma mubin 7 ne wannan. kowane mubin in aka zo za a yi wannan aikin, kuma da an gama aikin daga wannan mubin din za a ci gaba da karatun yasin din, ba za a dawo farkon yasin ba. Ma'ana yasin din ba mai ribas bace ko mai tafiya kura da ake cewa wanda ake zuwa a farko a dawo, a'a, daga mubin din da aka gama aikin za a ƙara ci gaba da karatun ne. Haka za a yi ayyukan a ga wannan gabobin ayoyin mubin guda 7 na surati yasin. Sirri ne mujarrabi, ana sadaka. Idan Allah ya hore ma zaka iya yin yanka, a dafa abinci a raba ma 'yan uwa almajirai da mabukata, a samu turare mai kyau mai kamshi kamar irin alƙalin goma da dai sauran wasu turaruka. In baka da alƙalin goma ko masu daraja masu kyau, sai a amfani da su lokacin aikin. Za a ga biyan bukata cikin kankanin lokaci in Allah ya so ya kuma yarda. Za mu takaita ana ci gaba da kasancewa tare da mu a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Za mu kawo wasu fa'idodin cikin kankanin lokaci, ko kuma in ce ko da yaushe in ana tare da mu da izinin Allah. Masha Allah, alhamdulillah.